a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan. Wani duniya a zama na soni na tsara komai a rayuwa bisa tsari, amma nufi na Allah shi ya nufa tsakanin mu hakan ya tsara. A zama na soni na tsara komai a rayuwa bisa tsari, amma nufi na Allah shi ya nufa tsakanin mu hakan ya tsara. Na fara rayuwa ta ban san ma me ake nufi wai shi so ba, aboka ji batuna na san za ku tausaya ku dan dai duba. Na sha wuya akan so hakan ya sa zuciya cikin addaba, na daura dan marakan so haka ya sanya zuciya ta sara. Asabar ina zaune tura waka nake a bakin titi, fari sallama ta yi kunnuwa na suka ji karar sauti. Bisa marmasawa kayina na dago shi sai nai saiti, kallonta da zanyi a take numfashi na ya dan saurara. Babu jinkiri na kama da kaunar ta rayuwa ta sauya, ta tafi da ruhin jiki a raina ko ta yi min mamaya, har ta kai ga manyan mu sun shigo lamarin da sun kaya. Akai batu na auren mu ba batun yaudara a ce shekara. Aka sanya rana bayan an yi ta an riga an wate, lamari na aure yan kudade na su riga sun tate. Aka bar na gani ga amarya abokanai sun wate, wanga lokaci kuma rumbun farin ciki hakan na tattara. Kwanaki sun ja rabo na aure da rabiyan nuna, watanni na haifar sai ya iso za ta haifu na yin murna. Ta haifi shi ya zo duniya babu rai a raina kuna, sai ta fara kuka lamarin haifuwa ko ai mun fara. Naji babu daɗi ina ta kuka are babbar matsala, shekara ta zago rabana ya ba mu rabo na yi sallah. Na roƙi rabana ya yi tsari na sharri na makiya da matsala, aka haifi yaro kyakkyawa da ganin shi zuci nasara. Da suna Islam Muhammad ana yin murna, na yi saboda ɗana na saka shi a zuciya ya zauna. In na tashi safe bai so in fice in bar shi sai na zauna, ina tuno da shi rai na zuci sai in yi koke na kara. Wataran da safe mun tashi Islam fuskarsa baya shauki, ni da mahaifiya na yi mun kasa gane me ke ta yi mai liki. Shekararsa ɗai ne ga watanni 8 yana farmaki, tafiya yake yi cikin hakan mutuwarsa ta yi sallama. Ranar Talata ya rasu mamarsa ga ciki a jikinta, Laraba da yamma ta haifi Tasiu haka abin ya tabbata, sai abin ya zan biyu a zuciyata hakan ya sani na furta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Aka rada suna
na samu Muhammad Tasi'u ba shakka sai ya fara girma shi kadai ne gare na ma duka hakan ya sa ganin shi zana ɗauki abinci in kai baka kwanakinsa sun ja watan shi daidai hutu da 'yan satuka zazzabi ya same shi sanadi labarin shi nan duniyar muka kama jinyar shi babu ji ba gani a bar shi duniyar karshe ina gani ina ji ɗana ya bar ta wanga duniyar haka suka zo suka tafi sun bar na wanga duniyar